yawa ya san babban gidan sarga da sauro ana shagaban ta zuru da su goro ana rera bai duka na da na tsaro na ci gwal uban tabo ciki na yi haru yawa da dan takarar har wanda ya turo kama da bambanci babba da yaro kamar makwarwa da su mauro ko kuma masara ita da su gero ko ka dauki shata da su kwairo ka san ko ai da bambanci a walla iya so ya ci banza sai gashi kuma ya tashi ga banza bai kai ko ina ba yaro sai izza nasarar gawuna ya tumbushe gwaza ya lashe kuramari yawa banza ba ta samu ba ɗaya kura 30 bai kai ba ashe wuyansa bai isa yanka ba bai isa sankaran da zafi sosai ba kujera ta gwamna a yi ba wasa ba kai ba a majalisa ta tarayya ce ba ba kuma ta karanci amomi ne ba balle ka ce ba za ka ji tsoro ba gashi an buga kuma baka kai ba sai ga auna sai ga auna yawa ga waziri da baitoci idan makeri yaro da kawaici ni ne na gawuna mai hana barci a gwamnan Kano kaɗan nan gaba munci sabon na jiniyo ne dan baba na fi uba ga zari ba jiniyo ba zai canja hali ba kai shi ya ce a yau haka baba shi ya ce in an zo a ci banza kai banza ba ta samu ba ya ku jama'ar Kano firamare ya kammala saura general zabe ko can general zabe na sirga wanda za mu zaba mu yi karto an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sirga da sauro na sirga wanda ya ci zabensa na farko an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na ce yaro ya so ci banza haya banza ba ta samu ba daga ta ga wanda ya tunzura da dan na isa sauro dibtin ganduje ya ci zabensa na farko an zo a ci ma dalla firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na hai farko to da farko Allahu zan kira shi yayi kowa an zo a ci wanda shi yayi mai rai jim kadan ya zama gawa banza ba ta samu ba gawa da fa mini baitukan su je kunnun kowa an zo a ci na mika sakoncin zabe ga kanawa da na dauko an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ka ƙara salati ga wani da ba wanda ka aiko yawa an zo a ci kuma zo na sannadinsa ne ni na yi karko banza ba ta samu ba to har hali har sahabihi sun faɗi sako an zo a ci wanda kai ka ce yan aljanna ne mai zai shiga na rako an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ashe samu rafumi baya taushe da giwa an zo a ci kamar min sha daban ne da na wawa banza ba ta samu ba kuma akwai bambanci biya na taushe da kuɓewa an zo a ci lissafin duna ne da yaransa na ɗau
fushi ba yawwa. banza ba ta samu Ya ce na warware kullum su gane banza ba ta samu ba. banza a ci banza Ga Nasiru ga wanda ya ci zaɓensa na farko. an zo a ci banza Banza ba ta samu ba. firamare ya kammala an sargaba sauro Nasiru ga wanda ya ci zaɓensa na farko Yawwa. Wa ya faɗa maka? Birnin gabas kake Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasiru ga wanda ya ci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga Nace wanda ya in ci kai wa ya faɗa maka. Wai bar na gabal take. Gashi wanda da tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasiru ga wanda ya ci. wa ya faɗa maka Ma dalla. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda A ya cikin ci baitocin da zai yi yau da akwai tambaya. Wai da magi da gishiri waye yake gyara duniya. Bayan maganar daudawa bakar da kuce sa'a. Balle na mashi da ke saka ko ba dandano a ciki. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda ya ci Idan ka mota a gari ta ya zan tafi a ƙasa. Kana kowa aka bashi yake karba shi zai rasa. Ai na ma dai an jima mu je ko kusun bisa. Sola da 'yan takararsa karadi zai hana su ci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda ya ci Kowa ya ga damisa tana da alamar faɗa. A yi min yar dariya ya fi a yi min shuɗa. Ku dai galibiri mu da banza a samar kada. Domin shiga wanda jannaral ne ya rage kawai ya ci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda Ta ya ci zafin nema ba za ya kawo samu wa kam. A nan gaba lema da kayan gwari za su yi ragam. Ta sai dai su ji gobe mun ci zabe. Kawai kwatsam sai mun toshe mai yaudara ko ɗaya ba mu san su ci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda ya ci Ita mace bara tana da kyawu sai yaudara. A to kuma sannan gashi jahira ba ta gudun kira. Misali kan zule ne nake ba ku ko an kara. Domin kodin farfaganda ne ku shaida mazambaci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda To ya ci kai ne yaro uwa ya turo ka ja fada. Kuma ka san ba ka awa hakan ka tara da gashi an kashe ka tun jiya har kashin gida. Rashin tarbiyyar ka zai hana a komen banka karaci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda To ya ci sauko da bukuku a gaban za ta makaranta. Kai idan yaro bana kai wa kanka sai in ka koma jira. Kai mugun lissafi da shawaran wasu 'yan da ufara. Aiko sun kai ka sun baro su hana ko ina ka ci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda ya ci Kun san nono yana alga. Aiko gole ne to wuta ko kun san da ai makera makiranta ne. Wasu na cewa wai izula ya san takonsa ne. Gaban zaden karku wanda dai komai na da lokaci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda ya Ai ci masu dafan kashi suna fama da jira. Da ka ga mahauci ruwa sai da wata kadara. To karshen kirga ku kaga baya wuce gidan tara. A faɗi magana nan da can ko wannan ai sai makulmaci. wa ya faɗa maka Bar na gabal take. yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake firamare ta tabbata dai Nasiru ga wanda Da ya ci madubi ne za ka san kaman nan kai aiki kuma zan zo
sani maganin mai mantuwa a kullum ka yi waitini idan dai kai haƙuri ko daren ai za ka kai gaci wa ya faɗa maka bar na gabal take yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake ramari ta tabbata dai Nasiru kawuna ya ce idan dai da haƙuri ake samun ɗaukaka to ai ko Nasiru kawuna dole ya hambaka da mun ko a Kano ba kamar sa ku duba duka shi yasa shi komai yake bukata nan take za ya ci wa ya faɗa maka bar na gabal take yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake ramari ta tabbata dai Nasiru kawuna ya Rabo ce na asara ya sanya yaro ya yi jayayya wadai ya saka ya yi ciki fiye wanda cire kaya na yi mamakin takararsa har sai da na yi tambaya da gawuna za ya kara ima abinda yana mahaukaci wa ya faɗa maka bar na gabal take yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake ramari ta tabbata dai Nasiru kawuna ya ko ce dan kamshi a so turare haji nasiru kyan halin gawuna ne yake wa makiya ne makan ga amana ga haƙuri nagarta kuma zahirin ko gwamna kan dutse ya faɗi gawuna ne madambaci wa ya faɗa maka bar na gabal take yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake ramari ta tabbata dai Nasiru kawuna ya ce Galiban sai na ibi kujerar gwamnar Kano a zaben mu na gobe walla sai mun cinye Kano yan kayan gwari har da yan PDP Kano sai mun musu zirgidar ko kasu a gefen su ba su ci wa ya faɗa maka bar na gabal take yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake ramari ta tabbata dai Nasiru kawuna ya sai ce ake yin gaida yan gidanmu na halaliya da farko ga unguwar gini nan dai yaya yanzu na matasan gwamna ai ka sha tambaya unguwar gini bajin sa tilas na yi kafiya zan zo mu haɗu da kai ka sami ni katin waya idan ko jini yau ya ce na bi ka na mama a giya uba ɗan zainab yana ina ne ko ba ya ji uba ɗan zainab ya san da ni ba ya jan aji mansur gawun na gaisuwa ta tabbata amma kullum in na zo kana mini layar bata ga musa ya walla hamdala sai baitin nake shi jagoran ne musa alhairi yake alkina na abdullahi suna ne na rike sai na zo har falon kadan in ga ya kake ibrahim dan yaro mai amana ne na san ibrahim dan yaro bai gudun mai tun alhassan alale dole ne na dai yi maka bai tuka mai girma alhassan gaman ya ka daukan ga bashir mai sango da na shigo sai yayi magana ni in ka mini da daren da dewa sai na tuna suleiman protocol baitin ka yana sama mu je fadar umma hausa shikenan an gama nur odili akwai bayani sai na faɗi nur odili sanni ya tsaga tankadi ina alfiye ba za na manta alkhairin ka ba alfiye kai da madaru kun yi mun gaba mujahid ADC yana nan sai na faɗi mujahid baitinsa dole ne na karo kiɗi ga abubakari musa dike kai SSA kake a fannin midiya na gawuna kullum ka dake ina mancar addini sai ina rera maka baitin ka yana zuwa da karfi sai na maka game cirbi da ni da ke amana ce na sani zulfahu ke cewa anti zahra'u ina tuni ga yar gaske Khadija baiti kanki da sauti sama yar gaske amana ta ga wani bariyar zuma to sakon na jidiyo ne yace na yi baitika na biyu na murabu ya saka maka ko ga wani ma na fahimci kaunar da yake maka ta bi ta saura